Yau za mu doci kalatunmu daga cikin littafi farawa sura daya aya 27 kawai za mu duba. Littafi ta ce, haka nan fa Allah ya yi halice mutum cikin sifarsa, cikin sifar Allah. Allah ya halice mutum miji da na mecece ya halice su. Allah ubangiji ya sa ma magana ka albarka. Kan magana da za mu dauka yau shine hali mutum. Inda muka karanta in ka duba daga farko aya nan farko littafi ta ce ubangiji ya halice sama da kasa, da ya gama halice sama da kasa sai ya laba ruwa da kasa, da ya gama laba ruwa da kasa sai ya zo ya halice tatuwa, da ya buga tatuwa duka sai hito ko ne ritaci ya hito, da ya gama da tatuwa sai ya zo ya fara yi dabbobi masu tafiya a waje da wanda yana cikin ruwa kamar su kifi duka ya yi su, duka ya halice su. Sai da ya gama duka sai ubangiji ya zo ya halice mutum. A aya ne 26 ubangiji ya ce bari mu yi mutum a cikin kamanin mu. Sai 27 ne sai ya halice mutum according to littafi ya ce ya halice miji da mecece kuma ya ba su iko su mallake kome zama nasu su ji daɗi duniya. To kan magana mun fada fa shine hali mutum. Tun da ka tashi a duniya a haife ka zama Krista, ka karbi Yesu ya zama mai ceto ka taba ka zo na ka daidai gutu tunani menene dalili da ya sa ubangiji bai fara halice mutum ba, ya fara halitta itatuwa dabbobi da kome duka dabbobi ma sun jirme mu ba ku sani ba. Saboda ya san halin mutum shajiya ne, mutum muguwa ne. Idan Allah ya bar mutum ya fara halice mutum ne saboda mutum ya zai kolo da yana yi itatuwa yana da an rija overthrow ubangiji tuntuni ma. Da ya rija san sirri da power na ubangiji yace da ya rija ya tuje da an hada hannu da shetan an kore ubangiji ko. Halin mutum. Dalili da ya sace na ubangiji yayi mutum kai ne ka zo last. Bai yarda ka zo farko ba saboda ya san mutum akwai kishi, mutum akwai mugunta. A cikin mugunta zaka gani yadda ana cuce yawanka. Kai Allah ya baka dama ka samu aiki, kai ka zama damage a wani company ko a wani office amma ka gagara ka taimake dawanka. Sai dai ka nima hanyar da za a kore shi a aiki, ka nima hanyar za a kore ta hanya saboda ta ci da bude maka to mai gashi. Ka tuna da cewa dan ka rabin lokaci da kana shi duk abu da ka tara fa duka banza ne, zai kare, zai lalace. Ko ka ga dama ka yi taimako ko kada ka yi taimako, ina ga maka lana da ka mutu. Ba za a bizine ka da dukiyanka ba, ba za a tara motoci ka duka bizine ka da shi ba, kuma ko an bizine ma rufe ka rami ma ba za ka tafi da shi sama ba. To dan me yasa kana takama? Halin mutum ba shi da kyau. Dalili da ya sace na ubangiji da kanshi ya yi halice mutum da farko, ya fara da dabbobi da ya tatuwa da kome. Mutum ne ya zo a karshe saboda ya san halin mutum. Mutum is dangerful. Mutum ya zama abu tsoro ne. Ku duba mana me yake tafiya yanzu. Ku duba. Kai da kaka ka duba muna kolo lana da ni da biyan kwai namu sai muka kolo wata ta haife yaro ta je ta saka shi a leda ta je ta zubar da shi. Abinda mutum yana kuka yana addu'a shekara da shekara, Allah ka taimake ni ka bani yaro daya. Kai Allah ya baka ka haifu yaro sai ka doka ka je ka zubar da shi a bola a leda, yaro da rai yana kuka ngaya yana ta kuka. An zubar da yaro a bola sai kai kana gani kamar ce da kai wani abu kana kolo kamar ka samu salama. Irin ku ne kuka zo ku sa fasoci cikin wahala. Ba ta Allah ya tabbace ka zo ka aure sai ga je bai samu miji ba, bai samu yayi rici yalo ba, sai ga je na kuka pastor wani mai ne a koyon mu. Pastor ka manta da abun da kai. Ka manta da abun da kai. Mutum halinka dole fa mu canza, dole fa mu jara. Mun fada